kuma a ƙona shi ƙona wannan kuma ba ma addini ba ne. Babu inda Allah ya ce ga wani mutum zai yi laifi kaza a kama shi a kashe shi a ƙona shi. Ƙonawan wani baƙon abu ne daban. Idan ma yanzu an ce za a kashe mutumin da ya zagi annabi, duk da alamomi na ayoyin ƙur'ani sun takara haka, amma babu ayar da Allah ya faɗi hakan kai tsaye, to ba nan ba. Ƙona wanda aka yi shi kuma wannan ba hujja, ba dalili, ba ma'ana. Hakan zai zabar da duk wanda yake son ya ji baƙin cikin abin sai kuma ya dawo yana tausayin yarinyar. Ko kamar yadda aka sani mu kan ba da saƙo ko shawara ko ganin abin da muke hange a game da ababen da suke faruwa a rayuwar nan. Abin da nake son in ce a game da ibtila'in da ya faru a garin Sokoto na wata mace ko wata yarinya ko wata kirista ko wata kafira da ta zagi annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Lallai wannan abin bakin ciki ne, abin tada hankali ne, kuma abin damuwa ne ga dukkanin wani musulmi a faɗin duniya ma baki ɗaya. Abin da nake son in yi bayani a kai shi ne janyo hankali ga hukuma da kuma sauran jama'u na faɗin duniya baki ɗaya. Duk sanda aka ce wani mutum ya yi laifi kaza, to yana da buƙatar a ce an tabbatar da laifinsa, kuma masu wato hukunci a hannunsu hukunta sa. Lallai wannan wadda ta zagi annabin tsira da aminci su tabbata a gare shi ta aikata babban laifi, wanda laifinta ya kai kowane wanda yake tare da ita zai bakin cikin matakin da za a ɗauka a kanta. To amma ni isharar da nake son in yi shi ne ga waɗanda suke ɗaukan doka a hannunsu, idan aka yi abu su ce bari su yi ihu su je. Idan aka yi abun da ya shafi kisa, ana buƙatan a samu waɗanda su ne masu hukunci su bincike a kai, su tabbatar su hukunta. Idan ya zama jahilan gari sun dawo suna ɗaukan mataki akan wanda ya zagi annabi, to abin ba nan ne zai tsaya ba. Wata ran zai dawo mutum da mutum ma wanda suke tattaunawa ko magana ko saɓana aƙida, za ka iya yi ma mutum yarfan cewa ya zagi annabi, kuma jahilan gari su fu kanka su je su kashe ka, sai jahilan gari su fu kan shi su je su kashe shi. Wannan shine abin da ni nake son in loratar. Bai cancanta ga dukkanin wani mutum ba kawai da ya ji an ce an zagi annabi ya ruga da gudu ya ce ya je ya kashe mutum. Sa'an nan ita ma wannan baiwar Allah da aka ce ta zagi annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ta idan malamai sun tabbatar da hukuncin kisa ne, to kashe ta ya kamata a yi ba tare da an ƙona ta ba. Domin kar ku manta Allah yana cewa wa man qutila mazlumun faqad ja'alna li walihi sultanan fala yasrif fil qatl. A tsarin hukuncin Allah, idan mutum yayi kisa irin kisan da yayi ake mushi. In kuma yayi hukuncin kisa, to Allah ya faɗa cewa inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqattalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ard. Daman sakamakon masu yakar Allah da ma'aikinsa ire-iren wa'annan shine ko a kashe su, ko a tsire su, ko a kore su daga gari. To idan aka kashe mutum, to baya bukatan kuma a kona shi kona wannan kuma ba ma addini bane. Babu inda Allah ya ce ga wani mutum zai yi laifi kaza a kama shi a kashe shi a kona shi. Konawan wani baƙon abu ne daban. Idan ma yanzu an ce za a kashe mutumin da ya zagi annabi, duk da alamomi na ayoyin ƙur'ani sun takara haka, amma babu ayar da Allah ya faɗi hakan kai tsaye, to ba nan ba. Ƙona wanda aka yi shi kuma wannan ba hujja, ba dalili, ba ma'ana. Hakan zai zabar da duk wanda yake son ya ji baƙin cikin abin sai kuma ya dawo yana tausayin yarinyar. Ka duba dai kamar yadda aka yi mata yanzu a haka. Wannan abu zai sa mutane su dawo su daga ganin, to bayan dai da ɗan laifin da ta yi, to da ma dai wani gilli a zuci. Wannan shine isharar da nake son in yi guda biyu. Na farko, mutane su daina ɗaukan doka da hannunsu, domin da saɓanin magana ko sabakun lisani zai iya sa ka faɗi wata kalma wani ya ce ka zagi annabi. Na farko kenan. Na biyu, sannan in har malamai sun tabbatar a hukunce-hukuncensu cewa